insha Allah Allah ya alaikum yawa uso uso yalla annam ya abuna wande na indiya na wali na kaza ruke toro kari kiji yamma annam je ma kamene ya ala naka shinden yismi ne da sha rozu ngoti na ilu kuna yende yo wande am kurande mana zende jiri jiri goni mai ni di kwaro wali mai kanadi yaro wali kuru ni kwa kamo ha indiro wali mai ni kwa adal nim adal je yo kuru ne ye nye jiri mrunzu nye jiri mrunzu nyari nya bula ubailan nya nya hako nyari bula borno nya hako nya amma kalan do kullata adi maro lokaci mai kanuri ubai na pata kaso ma kwa ne sawa zannaga da mai zannaga da ma ba ma ya sani ko na san shi zannaga da ma to lokaci yana ba mama shi karami jariri ma yana yin siyasa a ba mama abunda bangare ta zulum wannan yana yi har ya je gari na ku ba wannan ma uban mu din eh a shi ma kishi lokacin kashin cheki ma ya saya ya hada kan kanurai duka bayan ya hada kai kanurai duka din bai saya anan ba sauran ba yare ba nashi ba ma ya hada kan su to shine kishi amma idan an tashi manya din suna manta shi amma yana da kishi fa a uba wannan ai zanna gadama mutumi babba ne a bama Allah adin nan kado sai yayi ro adalin dano yo ashe shi aka mun kurawo a a awwa zan mana da asurun ba da shi ma kurawo yanka ni ma kurawo yanka tunda koke ne yana kullin kullina kulan do kulluwa din fitina so ka tun ba ma tsaro karo yanka ji ba za ne ji so kura ne ji so kura a a kurawo ya korkuna da yi a wurin ya korkuna da a a yim nya nya nge biulan dara kulum a sha ku balan nya ko ku barin nya nam gunan mar man dai iskiya na la yim din yi sar deun mar ni rma u baro le tun ko le kin ko ya a wasu kana da lokta din shi mai kanuri ne shi mai washa kilta sadawo da shi mai biya zu ga ya wata kire ga na ari di kire ga dan dan la an nan kake buri ya kuce mare buri di kude idan ni pamfai la an nan da ya faru din mu kaji ko na jinka ya ya da la an nan kishi ana kadan eh ani ya ya na dauke yawa to lokaci shi nayi aure ne tukunan ya aure ka uba da yarwa duka uwa da yare uba da yane na sani fa ni abinda ban fahimta ba shine yawa yanzu haka wai ita ce babba ko ni ne babba dan naji kana mata wani lissafi da da yare eh ina ga ya mishi kai ne babba a to kaga ni ina dan bata daraja na san cewa Maiduguri ba garin mu bane amma gani nake tamkar ina uba Allah sarki ha bambanci shi yasa yana son ku fa duka biyu ne nayi yau bakin ka ne ko eh me zaka ci yau yau akwai garagarau ba me gida ni ne nake son hada maka zuma alaka ne da madara da rake ayi da dibino alai tiya Allah Allah ko maka danderu ka zaka ka fa na ai mu shiga ne to shiga na Ah, ora pri, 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 pri,